majinyaci ne a koda yaushe, kuma ranar warkewar sabai da karshe. Wani ciwo ne a rai ke kwanciya yana shi, wani sa'in hanyar farin ciki ya biya toshe. Na gane su wannan al'amari ne mai wuyar kwatance, da shi da ƙauna kuma haɗi ne ba a ba da yance. Daga da ka fara soyayya ka hawa hanya, sirri ne ‘ya'yan kanya ba a masa gayya. Babu tabbaci ya ƙanana ko manya-manya, ba a tuhumar soyayya ko kuma ya sanya. So kamar da kan gumba ne, kamar da kan gumba ne, wani tsaki-tsaki wasu kwaya ne, wasu kwaya ne. Na faɗa mai so mai jinya ne, mai jinya ne, kuma bai buƙatar sirri ne. Tun da dai ko ka ɓoye za a sanya mamaye, ka jini ya yi kewaye. Tunda dai ko ka ɓoye za a sanya mamaye, ka jini ya kewaye. Abinci so kamar wata jarraba ce, kun amince so kamar wata jarraba ce, kuma fama shi ba wuya a takaice, kuma fama shi ba wuya a takaice. Da zarar ka ga masoyi da wani kallayi, suna hira ba ka ji sai ka jiran kai sauri. Ku gane iya masoya da ku nake koyi, abinda ya bin kule shi ma ana akwai fama. Shi masoyi majinyaci ne a koda yaushe, kuma ranar warkewar sabai da karshe.